Ki dan canza sana'a kai, sai ki ramammiyar banza. Kin ki saki ta wannan canza sana'a? Ramammiya hege fuska ka an sulala karas. Ni gan nake in dai har baya jin turancin kuwa ba zai ce yana ji ba. Turawa sun zo sun yi ma turanci bai san komai ba. Haka ake abin nan din? Fi sabilillahi an zo an turance shi ba abin da ya sani ko ji ma baya yi. Na bude ma kofar gidan nan ya faso. Nawa? Yau kuma Allah ya juyo zaka bude mun. Ka bude kofa in baka wasa ban bude ka. Na rantsi da girman Allah. Wallahi aji aikin nan ya kama ni wajibi dole saboda an ma kure ni an canza min an bani mai gadi kin ga kwaye daidai yake da an kure ni ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan na hedan ana all right thank you all right thank you all right gaba da kai da abin da kika mun ke ba ki gani ba kike fatan haka nan fa kika zo kika ta laura a gaba kika tafi da ita. To yanzu ba wannan ba zuwa ne in sallama da ke zan tafi bindi. Mai gida na ya kira ni ya ce in taho bindi. Gadin ma da dan naki ike yi da sai an kwace an ba wani an koro shi gida. Dan gadin ma da yake? Kwarai kuwa. Saboda ke kuri ne da ke da kurari amma baki da kuzari. To yanzu dai boka ga mu ya za a yi. To mataki ɗaya ne. Kashe shi za a yi, gurguntar da shi za a yi,